بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شي قبل كراتمنا توفة الحكام من القاضي أبو بكر الأندلسي ayau insha Allah za mu yi darasi na 16 ko muna cikin faslun fi anwa'i shahadat wato fasali da yake bayani akan abin da ya shafi nau'o'i na wato ainihin shaida malaita faslun rabi'atun ma tulzimul yamina lal haqq lakin lil mutalibina shahadatul adli aw ithnatain fi talaqi aw itaqi aw qadhfin yafi وتوقف الزوجة ثم إنك زوج فسن ولآمن الأمل وقيل للزوجة إذ يدين تمنأ نفسها ولا تزين يتي رابعة نوئي نرنزوا كوكما نوئي نشيدا نهدو ما تلزم اليمين يتي شيدا تكي لزم تاوى تكي لزم تين رنزوا wato take wajabtawa wanda aka kawo ƙara yayin rantsuwa lal haqqa amma bata tabbatar da gaskiya da haƙi lakin li talibina sai dai ana yin ta ne saboda wato bima wanda ya kawo ƙara haƙin sa amma dai ba wai za ta sa dauki haƙi a baka bane wato da can shaidan idan abun da ya shafi harkan kuɗi ne idan ka kawo shaida guda daya sai a ce ka hada da rantsuwa shikenan sai a dauki dukiyar sai a baka ko kuma in baka da shaida sai a ce wanda ka kawo karan ya rantsi idan ya rantsi shikenan ya tafiyan sa in bai rantsi ba sai a ce ka samu shaida dai to kai ka rantsi in ka hada da rantsuwan ka sai a baka abin da kake da awan naka ne to amma wannan ba bin bane ba mun da ya shafi dukiya bane abun da ya shafi dukiya shine ake kawo shaida daya a hada da rantsuwa to amma anan rantsuwan ta mudda'a alaihi ne wanda aka kawo kara ba don komai ba domin shi bangaren wanda ya kawo karan ya kawo shaida daya namiji ko shaidu guda biyu mata adalai wanda yake nuna karfin maganar sa to idan ya kasa kawo cikakken shaidan sai a ce to wanda aka kawo karan sa din shi ya rantsa lamarin ba haka yake ba idan ya rantsa shikenan sai a bar shi ya tafiyan sa to shine ma'anan ma tulzimul yamina nau'i na hudu shine wanda yake lizimta wato yin rantsuwa lal haqqa amma baya sa a ba mutum haki lakin lil mutalibina ana wa rantsuwan ne saboda wato hakkin wanda ya kawo kara amma wanda aka kawo kara shi ake lizimtawa wannan rantsuwan kuma bata tabbatar da haƙin wato mai haƙi to shine yace ga tanan shahadatul adli aw ithnatain fi talaqi naw itaqi naw qasfin yafi shahadatul adli shine shaidan adali guda daya aw ithnatain ko kuma adale guda biyu fi talaqin dangane da abun da ya shafi saki aw ataqin ko kuma in tabawa aw qasfin yafi ko kuma kazafi wanda yake zuwa wato misali ya kawo na matsaloli guda uku wanda idan ka kawo shaida ɗaya namiji adali ko shaidu guda biyu mata adale kotu to wayannan shaidun ba za su sa a baka haƙƙin da kake nema ma amma suna wajabta wanda ka kawo ƙaran shi ya rantse lamarin ba haka bane shikenan sai tafiyansa wannan rantsuwan ana yin ta ne li raddi shahadati man shahida wato yaminu raddi shahada rantsuwa ce ta maida wato shaidan mai shaida idan ya rantse kaman ya kore wannan shaidan ne gaba daya misalin sa shine saki idan mace ta kawo kara a gaban kotu a gaban alkali tace mijinta ya sake ta sai aka kira mijin sai ce shi bai sake ta ba sai ce to taje ta kawo shaidu idan ta kawo shaidu maza
adale guda biyu sun tabbatar da miji yayi saki to alkali zai raba auren ya tabbatar da wannan saki idan ko mutun ɗaya ta samu adali wanda zai mata shaida mijinta ya sake ta to wannan ba zai zama hujja na a tabbatar da sakin ba domin ba mun da ya shafi harkan dukiya bane ballanta na a ce ta hada da rantsuwa anan ba za a ce ta rantse ba haka yana za ta kawo mata mata ba sa shaida a cikin abin da ya shafi saki don ba dukiya bane saboda haka koda ta kawo mata biyu ko sama da biyu su ma ba za a ce ta hada da rantsuwa ta abin nan ta yi tafiyanta cewa an sake ta ba a abin da za a ce shine ki je ki kawo cikon shaidunki ki kawo maza adale guda biyu idan ta kawo ɗaya ki nemo ɗaya in ta zagaya ba ta samu ba sai a ce to shi mijin ya rantse billahi allazi la ilaha illa huwa bai saki matarsa ba idan ya rantse shikenan sai a bashi dama ya tafi da matarsa wanda za mu yi bayani a ƙarshe idan har bai rantse ba ya ƙi rantsuwa ka rantse billahi allazi la ilaha ba ka saki matarka ba ya ce shi ba zai rantse ba to anan ba za a ce ita matan ta rantse cewa ta saku an sai ya sake ta ba ta yi tafiyanta cewa an sake ta ba domin ba magana ce ta kuɗi ba magana ce ta abin da ya shafi saki to anan fa sai dai a kama shi a ɗaure shi wasu suka ce a rufe shi har abada kar a sake shi wasu suka ce a shekara ɗaya ma ta ishe shi a masa uquba na ɗauri da duka na shekara ɗaya har sai ya rantse ko kuma ya tabbatar da ya saki domin a nan akwai raina kotu ma a cikin al'amarinsa in yana da gaskiya ya rantse mana in ba da gaskiya ya ce bai saki matarsa ba ya ce ya saki matarsa a kansa to kun ga wannan abin da ya shafi saki ne amma da abin da ya shafi aure ne ba za a ce ya rantse ba mace ce ta kawo ƙara cewa ai wani ya aure ta ya ɗaura mata aure ki je ki kawo shaidu guda biyu cewa mijinki ne sai ta je ta kawo shaida guda ɗaya ko ta kawo shaidu mata to anan ba za a ce shi mijin ya rantse bai aure ta ba ya kama ko rantsuwa ba za a sa shi ba saboda me saboda al'aslu fil umuri al'ariza al'adam asali ya zama ba ya aure ba ne sai in ya tabbata an yi shi yasa anan babu wani rantsuwa da za a sa shi ya yi in ba ta kawo shaidu guda biyu ba to ba mijinta ba ne sai a kore ta kawai ta tafi wani irin aure ne za a ce ko mutum biyu a kasa samowa wanda za su yi shaida to asali dama ya zama ba mijinta ba abin da zai tabbatar da cewa mijinta ne shine adale guda biyu to bata samo wannan shaidan ba sai a ce ta yi tafiyanta saboda asali ya zama babu auren ne sai an tabbatar da shi sannan kuma yuhtadu fil furuji ma la yuhtadu fi ghairiha duk abin da ya shafi harkan aure harkan farji ana itiyadi ana duk yanda za a yi in akwai dan shakka sai a kore abun to amma abin da ya sa na saki kuma aka ce ya hada da rantsuwa zai rantsi saboda me saboda al'aslu baqa'u ma kana ala ma kana asali duk abin da ya aka ce an yi shi to ya zama yana nan sai an samu hujja mai karfi da ya ture shi tunda an tabbatar da matarsa ne wannan akwai shaida akai cewa matarsa ne yanzu ana jayayya akan saki ne saki kuma akwai wan a yi shi akwai wan ba a yi shi ba to anan ba za a yi sakaci ba in dai bata kawo shaidu guda biyu adale akan an yi sakin ba to kawai za a ce ya rantse ne shikenan cewa bai saki matarsa ba saboda me saboda sakin shi asali ya zama babu shi faruwa yake kuma ba shi ne ba shi yafi faruwa ba asali shi ne mace ya zama tana gidan mijinta ba an sake ta ba ba wacce za a aurar ko ya aure da niyan saki yana da wahala ko bayan an gama aure a dinga tunanin kuma nan gaba kaɗan zai sake ta yana da wahala in akwai ma to yan kaɗan ne to haka ne abin da ya shafi attacking inci wato bawa ne ya kawo ƙara wajen alƙali ya ce mai gidansa ya inta shi ya ce masa an tahurrun kai ɗani shi kuma ya ce san bai inta shi ba sai a ce to je ka kawo adale guda biyu ya je ya kawo adali ƙwaya ɗaya ka san in bai kawo ko ɗaya ba kan zai tafiyansa ne kawai abin nan dole zai zama bawa to sai je kawo adali guda ɗaya to da ya kawo adali guda ɗaya akwai alaman ko yana da gaskiya shikenan sai a ce to shi shugaban mai bawan kenan ya rantse billahi allazi la ilaha illa huwa bai inta shi ba shikenan sai ya rantse idan ya rantse bai inta shi ba
sai a bashi bawan ya ci gaba da yi masa hidima in ya kiran tsuwa kuwa sai a kama shi a daure shi zuwa shekara daya da mi yare na kotu ko dai rantsa bai in tashi ba ko ya ce ya in tashi ya kama hanyar sa sai ce au qazfin yafi ko kuma qazafi da yake zuwa yafi manan sa yati mutun ne ya kai kara kotu yace Zaidu ya masa qazafi yace masa dan zina ko yace masa mazinaci ko yace uwarsa mazinaci yace saka ce to kawo shaidu guda biyu adale sai a masa bulala 80 don ya bata maka suna dan musulunci yana kare mutuncin musulmi yaje zaga sai samu shaida guda daya adali ko mata guda biyu tun zuci samu adali guda ɗaya da yi akwai alaman kamar yana da gaskiya sai dai alkali bai isa ya zartar da hukuncin yana da gaskiya ba saboda ba a cika ka'ida na shari'a shaidu guda biyu in ya kawo mata biyu duk da cewa ba a karban shaidan mata amma akwai alaman yana da gaskiya to idan ya kasa kawo cikon shaidan sai alkali ya ce wa wanda ake tuhuma da kazafin karantse billahi allazi la ilaha illa huwa baka ce yayi zina ba ko dan zina bane shikenan sai rantse to anan idan ya rantse shikenan ya kama hanyar sai tafi har sai randa wannan ya kawo shaidu adale guda biyu kafin a masa bulala 80 idan ko bai rantse ya kiyar rantse to shi ma za a sa shi a gidan yari ya daure shi shekara daya kamar yadda wancan shugaba na bawan idan ya kiyar rantse shi ma za a sa shi a gidan yari a daure shi saboda haka dukkanin wayannan guda uku idan sun shaida idan sun yi rantsuwa sun maida shaidan wanda ya kawo shaida ɗayan nan shikenan suka rantse ba su da matsala amma in ba su rantse ba to ba su kubuta ba har yanzu shari'an tana nan za a kama su a tsare su a yi musu ladabi a dan tsare su na dan lokaci na wani dan lokaci ana dan musu bulala ko da biyar biyar ko shida shida ko dai su ce sun yadda sun yi wannan abun ko kuma su rantse idan sun ki za a tsare su zuwa shekara guda amma akwai wani da suke gani ma har abada za a tsare su ba za a kunce su ba to amma wannan duka za a nemi rantsuwa wannan ne idan aka bashi izari a baya mun yi magana akan izari shine duk lokacin da aka kawo karanka aka kawo maka shaida kafin a zartar maka da hukunci fa sai an tambaye ka kana da wani uzuri kana da wani abun fada akan shaidun nan idan har kana da hujja cewa shaidan nan ba adali bane fasiki ne yana shan giya ka kawo shaidu biyu adalai an ganshi yana shan giya to shikenan ma ba za a ce ka rantse ba kawai ka riga ka lalata shaida sai dai je nemo wasu shaidun daban kuma to amma in duka wannan ya gagare ka ne to sai a ce ka rantse billahi allazi la ilaha illa huwa kai baka yanta bawanka ba ko baka saki matarka ba ko baka yi wa wane kazafi ba to idan mutum mai tsoron Allah ne bai zai rantse ba saboda ya san cewa bai da gaskiya domin rantsuwa ta ƙarya tana da hadari in ko mara tsoron Allah ne zai iya rantsewa haka amma ya sani kuma akwai azaba mai girma da take jiran sa ranar alkiyama domin rantsuwa akan ƙarya sunanta yaminul ghamus wato rantsuwa mai dulmuye mai ita cikin zunubi sannan ta jefa shi a cikin wutar jahannama duk wanda ya rantse wai don ya kubutar da kansa ko wani abu daban ubangiji ta'ala a cikin suratul nahl yace wala tattakhidhu aymanakum dakhalan bainakum fatadhilla qadamun ba'da thubutiha wa tadhuqu su'a bima sadattum an sabilillah wa lakum azabun azim ubangiji ta'ala yace kada ku yadda ku sanya rantsuwan ku ya zama wata hujja da zaku samu da zaku yi ha'inci a tsakaninku ya zama wata hujja ne da za ku shigo da ha'inci ko wani makirci a tsakaninku ya ce idan kun yi haka to dugadugonku za su kauce daga kan musulunci ko su kauce daga kan gaskiya sannan duk wanda ya haka za a ɗanɗana masa mummunar azaba wannan abin da ya mummunan na rantsuwa a kan ƙaryan tun a nan duniya za a fara nuna masa sakamakon abin kafin a je lahira sannan kuma yana da azaba mai girma a lahira duk wanda ya rantse akan ƙarya a kotu to yana da wahala tun a nan duniya ba nuna masa sakayya ba tun a nan duniya ya kaga wata masifa ta sauka a kansa
sannan kuma a lahira kuma bai zai kubuta ba don ya rantsa akan ƙarya wannan mun sha gani mutum ya rantsa ya koto akan ƙarya wani bala'i ya same shi to kaga idan mutum yana da hankali aka ce ya rantsa to sai ya kira tsuwa din wani ko yana da gaskiya amma baya rantsewa balantana idan bai da gaskiya to sannan ko mutum yana cikin hadari a addinin sa indai zai dinga sa rantsuwa ta ƙarya a cikin al'amuran sa to alama ne cewa bai da addini shi yasa ubangiji subhanahu wataala ya ce duk wanda yake yin haka to kafarsa za ta zame daga musulunci kuma zai zamana ba zai bari a bi gaskiya ba sannan za a ɗanɗana masa mummunan sakamako na aikin da ya yi sannan kuma akwai azaba mai girma da take jiransa a ranar alkiyama to kaga al'amarin babba ne to shi yasa aka sa rantsuwa a kotun domin ta hana mutum ya yi ha'inci ko ya cutar da wani ɗan uwansa kuma rantsuwa akan ƙarya tana daga cikin manya-manyan zunubai hadisi ya inganta cikin Bukhari manzon Allah ya ce al-kaba'iru al-ishraku billah wa huququl walidaini wa qatlun nafsi wal yaminul ghamus wato manya-manyan zunubai wanda suke dulmu ya mutum a cikin wutar jahannama a wata ruwan guda bakwai ne anan sai ambaci wa Allah shirka da cutar da iyaye da kashi rai ba tare da haƙƙi ba sannan da rantsuwa ta ƙarya ita ce yaminul ghamus suka ce huwa an yahlifa ar-rajulu ala shay'i huwa ya'lamu annahu kadhib shine mutum ya rantsa akan abu kuma ya tabbatar da cewa ƙarya yake idan mutum ya rantsa akan ƙarya ya tabbatar da ƙarya ne to ya sani cewa yana kai kansa ne zuwa ga wutar jahannama shi yasa aka ce mata rantsuwa mai dulmuyar da mutum a cikin zunubi a nan duniya a lahira kuma ta dulmuyar da shi a cikin wutar jahannama hadisi ma tabbata a cikin sunan na Abi Dawud manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man halafa ala yaminin masburatin kadiban falyatabawa maq'adahu minan nar duk wanda ya rantsa a bisa rantsuwa ta ƙarya rantsuwan da za a tsare ka akan wani haƙi sai ka rantsa rantsuwa ta ƙarya ka san abun ba haka bane to duk wanda ya haka manzon Allah ya ce ya tanadi wurin zaman sa a wutar jahannama ma'ana makoma sa wutar jahannama ne je bukin kawai na kujerarsa tun yanzu in bai ba ma za a masa hadisin Abu Dawud da ingantaccen hadisi sannan haka nan a cikin Sahih Bukhari da Muslim manzo sama yace man halafa ala yamini yastahiqu biha malan fa huwa fiha fajirun laqiya Allah yawm alqiyamati wa huwa alayhi ghadaban duk wanda ya rantsa rantsuwa ta ƙarya dan ya karbi haƙƙin wani to zai haɗu da Ubangiji ta'ala ranar alqiyama yana fushi da shi yana mai fushi da shi to irin waɗannan dalilan da makamantansu shi yasa aka sa rantsuwa a kotu saboda haka idan babu hujja sai a karantsi ba saboda bala'in zai koma akan ka anan duniya kafin lahira in mutum yana da hankali sai ya kirantsewa in ko ba da hankali sai ya je ya halaka to amma yanzu ba a tsoron rantsuwan galibi ba a tsoro wani ma ba a je kotun ba yana magana akan ƙarya labari yake bayarwa wanda labarin nan ko baka faɗe shi ba bai zaba zaka cutu ba bai zai amfanar da kai ba amma mutum sai ya faɗa akan ƙarya kuma ya rantse kuma ƙaryan da kai ma ba dukan ka zai ba ba ɗauke wuyan ka zai ba sai ka ƙara da kuma ƙarya sai da rantsuwa mutum ya rantse akan ƙarya to rantsuwa akan ƙarya tana lalata mutum kuma ita rantsuwa ko akan gaskiya ma ba a son ta sai ta kama ne kawai in duk magana zaka ce wallahi ko billahi to rantsuwa sai ta zama ba ta da kurjini amma haka kake maganan ka baka rantsewa duk ran da ka rantse kace billahi allazi la ilaha illa huwa kaza to kowa zai yadda da abin da ka faɗa amma in al'adan ka ne rantsuwan kuma to dama ya saba jinta a bakin ka kamar tsinuwa ne ga mace ta saba tsinuwa dama ba da wani kurjini ko wani abun tsoro to saboda haka wa'annan an dora musu wannan rantsuwan ne saboda shi wanda ya kawo ƙara akwai alaman gaskiya a tare da shi to shi yasa aka ce wanda aka kawo ƙaran ya rantse tunda wannan ya kawo shaida ɗaya ko shaidu mata guda biyu a dare sai ya ce wa tuqafu zawjatu thumma innakal zawjun fasinun wa li aminil amal wato wa tuqafu zawjatu za a dakatar da matan bai zai mu'amala da ita ba shi
wanda matarsa ta kawo ƙarin ya sake ta kuma ga shaida adali guda ɗaya ko adalai mata guda biyu, to za a dakatar da matan daga mu'amala da shi. Ma'ana kenan za ta bar gidansa kenan, shi ta ta gidansu ko alƙali ya ajiye ta a wani wuri kafin yayi wannan rantsuwa. Lokacin da ta kawo ana kawo shaida ɗaya adali, akwai alamar tana da gaskiya, to yanzu dole ya ƙaurace mata, ko dai shi ya bar gidan ko ita ta bar gidan. Za a tsare tsakaninsu, shine ma'anan tuƙafu, yuhalu bainahu wa baina, ba zai kusance ta ba. To sai a ce to ka rantse, in ya rantse shikenan. Summa innakal, sannan idan ya ƙi rantsuwa, innakal zawjun, shi mijin ya ƙi ya rantse, ka rantse ka baka saki matarka ba, ya ƙi ya rantse, to fasijnun, za a sa shi a gidan yari, za a je a rufe shi wali aminil amal, wato a rufe shi shekara ɗaya da shi alƙalai suke aiki a zamanin da malai ya rubuta littafi. Amma zuwa sun ce ma har abada ma ba za abin nan ɗinsa ba in ya kiran tsuwa, wasu sun mu faɗi shekaru fiye da ɗaya, to amma dai shekara ɗaya ya ishe shi, saboda ba a san me ya hana shi rantsuwan ba, ko ba ya son rantsuwan ne, ko ba ya da gaskiya ne. A kashi 100 dai kila kashi 70 kan bai da gaskiya, to amma tunda akwai kashi 30 kila rantsuwan ne ba so ko abun ya bashi haushi ne ma shi bare rantse ba, ko irin mutum ne mai taurin kai mace ba ta yi ta sa shi ya rantse a kotu ba, duka dai wannan akwai wannan tunanin, to sai a daure shi na shekara daya. To kaga shekara daya ko aka tsare ka mallan kana magidanci, ai ya kamata in dai ba ƙarya kake ba kam, in dai kana da gaskiya ka rantse, gagaran da ya rantse shikenan sai a cire shi. To idan ya rantse da a sake shi, ko aka tsare shi zuwa shekaran, a kamar ladabin da za a masa bai rantse ba sai a sake shi. To idan a sake shi a za a yi, wa qila liz zawjati id yudayyanu tamna'u nafsaha wa la tazayyanu, wa qila liz zawjati, sai a gaya wa matarsa, don matar za ta koma gidan saboda hujjoji ba su cika ba, ko da tana da yaqinin ya sake ta kuwa ba inda ta iya, shaida ɗaya ne ba na biyun, ta kasa kawa. To sai a gaya wa matan, iz yudayyanu, yayin da aka bashi da Allah, shine an bashi da addininsa, sai a ce to shikenan, tunda ta kawo shaida ɗaya alamun gaskiya, amma ka ƙi ka yadda ka sake ta, to an barka da Allah, ko ya rantse ko bai rantse ba, an bashi da Allah ne, wato ma'ana Allah shi zai masa hukunci. Shikenan sai a ce to je ka, an barka da Allah, idan ka ɓoye mana ba za ka ɓoye wa Allah ba, kuma hukuncin alƙali baya halatta haramu. Idan ka zo da shaidu na ƙarya, ko ka zo ka yi ƙirarin cewa kana bin wani miliyan ɗaya, ya ce eh, kuma alhalin ba haka ba ne, aka baka miliyan ɗaya, wannan bai halatta maka wannan miliyan ɗin ba, don alƙali ne maka hukunci, baya hukuncin alƙali baya halatta haramu, yana nan dai a haramun ɗin. Idan ka je lahira kuma za ka biya, in ba ka biya a nan duniya ba. To idan an bashi da Allah, aka ce ya je an bashi da Allah, to sai a gaya wa matar, tamna'u nafsaha, ta hana shi kanta, wala tazayyanu, kuma kada ta dinga ado. To ki koma ɗakinki, amma in kin je ki ya ƙoƙarin karki din karki yadda ya sadu da ke, wannan amfaninsa shi ne ko zai fushi ya ce to ya sake ta ma kawai, tunda akwai alaman gaskiya. To amma in ya fi ƙarfinta ya sadu da ita ko ba inda ta iya, amma asali shi ne ta hana ta dinga nokewa kenan, shi ne ma'anar tamna'u nafsa, wannan wasici ne za a mata. To kin zo da adali guda ɗaya ko mata adalai guda biyu, akwai alama kina da gaskiya ka, amma mu shari'a abinda ta ce dole sai shaidu guda biyu maza adalai. To tunda baki kawo ba, mijinki ya rantse ya ce bai sake ki ba, ko an masa horon da za a masa bai rantse ba, to ki koma gidansa, ki koma gidansa. Amma wasicin shi ne ki dinga masa kwana-kwana, kar ki yadda ya kusance ki, sai dai in abin ya fi ƙarfinki. Sannan kuma kada ki dinga yin ado, irin yadda mata suke wa mazajensu ado, ki kwalliya ya fita har yayi sha'awanki, a kar ki yadda da wannan, kar ki dinga ado na jan hankalin miji. Shikenan sai su zauna haka, ƙila ma abin ya bashi haushi ya ce ya saki, amma fa in duka hakan ɗin shi bai hana shi ya sadu da ita ba, shikenan bayan da ta iya dole ta miƙa kai, sai ya zama alhakin a kansa kenan, in har ya sake ta ne. In kuma ita ne ta fahimci saki ne, kuma ba lafazin saki ba ne, kunnenta ya ji mata, shikenan yana nan akan halal ɗinsa. Dama matarsa ne, kuma yana son kayansa, tun da har an je kotu da ya ce a dawo masa da matarsa, kuma aka dawo da ita.
tamna'u nafsaha wala tazayyanu, ba wala tuzayyanu ba, ka gyara wala tazayyanu, ai wala tatazayyanu kenan, kada ta dinga ado. To kaga a sai ado ga mace yana da muhimmanci, na tar aure ta dinga mijin ta ado, wannan zai jawo hankalin mijin, kuma da a samu zamantakewa mai dadi ko mai kyau tsakanin mata da miji. Amma mace in ta zama kazamiya ba ta ado, to daga nan ta rusa zamantakewan aure. In ta ta yi ado galibi don zuwa abin nan unguwa ne, idan za ta je suna za ta yi ado, za ta je aure za ta yi ado, za ta je unguwa wani wuri ko ziyara ko asibiti za ta yi ado, amma a gidanta ba za ta yi ado don mijinta ba. Shikenan shi kuma yana fita waje sai ga mata masu ado, sai su dinga dauke hankalinsa. To kaga irin kame wanda ake son mijin ya samu idan ya aure bai zai samu, ko kuma irin zamantakewa wanda ake so a samu mai kyau ta ya dinga sha'awanta, ba za a samu ba. To ya kamata mata su gyara wannan. Irin matan da zaran sun yi kwalliya, ƴaƴansu za su dinga cewa inna ni ma da ni za a je, inna ba min wanka ba ni ba. To kaga dama bata saba bane, inda ta saba sun san cewa ana iya yin ado a zauna. To sai zama mijin baya ma sha'awanta kwata-kwata. To rashin wannan yakan iya sa mutum ya saki mace ma. Da yawa akwai masu kokawa cewa wala ni ba ta min ado ne, ba ta ado ko ba ta wanka don ni, ba ta duk abin da za ta yi na ado in za ta je wani wuri, ai sai a tuhume ta ma, sai za ta je anguwa ta yi ado, musamman in za ta je asibiti ta canga ta challa kwalliya, kaga sai a tuhume ta, ko kasuwa ta yi kwalliya, kaga akwai abin tuhuma, amma ba za ta yi don mijinta ma. To daga nan ta rusa zamantakewa na auren. Allah ya ji kan Sheikh Abba Aji ya ce, to amma in baka sayo kayan kwalliyan ba fa kar ka zarge ta idan ba ta yi ba, kai ne za ka sayo kayan adon kuma, don akwai mazan da kuwa suke barin matan nasu, sai dai su za su nema su je su sayi kayan kwalliyan da kayan adon. To kaga wannan kuma haƙƙi ne Allah ya ɗora maka a kanka. Ya ce, to idan baka saya ba, baka sayi kayan kwalliyan ba, baka sayi turaren ba, to kar ka zargi matanka idan ba ta maka ba. Amma idan ka saya ka kawo, wannan kan ka hauta da iska kawai in ba ta yi ba. Amma in baka kawo ba ka hauta da iska, sai ta ce, to ka saya mini ne, ni na sayawa kaina ai. Kaga za ta iya cewa ita ta sayawa kanta, ta ma gorin wannan, kuma baka da gaskiya. To kai ma sai ka saya ka kawo gwargwadon ƙarfinka. Sai dai in baka da shi ne, ita tana da shi, sai ta yi wa kanta. To sannan kuma shi adon bai tsaya a kan namiji kawai, ai mace kawai ba, har namijin. Shi ma namijin ana buƙatan ya dinga tsafta da ado irin nasa, shi dai ba kwalliya. Don ba mace bane, ba zai zo yana shafa hoda da wani jambaki da wani gazal da wani abuwa. Amma dai yayi wanka ya sa rigansa fes-fes, ya tsefe gashinsa da gemunsa, ya fesa turarensa. Saboda ita ma ta yi alfahari da shi cewa mijinta ne. Domin kamar yadda kake son matarka ta yi ado, to haka ita ma take son ka yi ado. Da za ka je wani wuri ba ka yi fita mai kyau ba, wallahi haushi za ta dinga ji. Sai ta ga mijin wata kuma ya je ya shiga mai kyau ya fito, kuma kana da halin da za ka yi. To nan ma idan kai kana yi din kullum, soyayya tana ƙara shiga tsakaninka da iyalinka. Sheikh Abdullahi bin Abbas ya ce, inni uhibbu an atazayyana limra'ati kama uhibbu an tatazayyana li. Ya ce, ni ina son yi wa matata ado kamar yadda ni ma nake son ta mini ado. Tunda kana son ta yi maka, to kai ma ka dinga yi mata. Wannan zai dawo mar da zamantakewa mai kyau a tsakanin ka da matarka. Amma yadda wasu suke zama da ƙazanta a gidajensu, a gaskiya matansu suna haƙuri ƙwarai da gaske. Wani zai dawo daga wurin aiki duk jikinsa dotti, amma haka zai kwanta, kuma ba ta isa ta yi magana ba. Idan ta yi magana, abin ya zama masifa. Idan adon ya yi ma yana zuwa, shi ma in zai fita kasuwa ne zai yi adon, ko wurin aikinsa yana dawa zai koɓe ya sa jallabiya. Shikenan, in sai da safe kuma in zai sake fita kuma. To wannan kan gaskiya galibin maza haka ne. Yana da wuya mutum namiji kam, gara matan ma suna kokari. Yana da wuya namiji ka a ce ya zo malam yau zai wuni a gida ba inda zai je. Ya je ya wanka malam, ya sa kayansa mai kyau, ya fesa turare, ya zauna don iyalensa su kalla. A yana ji a ɗari zai wuya ka samu 10 ko 5 ma, ni ina shakka. Sai dai wasu baƙi zai daga waje za su shigo, in wasu baƙi zai yi kam to zai yi wannan ado ɗin. Amma ta tsohuwar rigansa zai samu kawai duk ta squeezing,
gaba ɗayan ta ba guga haka dai zauna to kaga sai suna kokari amma mace kam ana samu wanda za ta yi ta gyaran jikinta ta yi ado ta yi wannan ta yi wannan duk don ta burge mijinta yasa an baka yaba ba ma sai su shiga damuwa kuma wasu suna yi baka yabawa suna son a dinga yaba musu tunda dawa ba don Allah suka yi ba don kai suka yi haka in baka yaba ba ba riba ba lai ba sun yi don su samu lada to ka yaba din don su dan ci riban abu yawa kai ma kuma ka abin nan kana yi to shi yasa aka ce to kar ta dinga ado domin in ta yi ado za ta jawo hankalinsa to saboda haka ta yi yanda zai zamana ba zai sha'awanta ba har ya gaji ma ya sake ta kawai to wannan shi yake nuna maka wato yanda shari'a take shi alkali dai amfani da zahiri ne bai isa ya amfani da wani abu na baɗini ba duk matan da ta kawo shaida adali guda ɗaya ai akwai alamar tana da gaskiya amma tunda shari'a ta ce sai adalai biyu bai isa ya zartar da wannan hukuncin ba dole kawai ta koma gidan mijinta babu yanda aka yi kuma ba za a ce ta haɗa da rantsuwa ba domin ba muhallin haɗawa da rantsuwa ba ne مالتي فصل خامسة ليس عليها عمل وهي شهادة التي لا تقبل كشاهد الزور والابن للأبي وما جرى مجراهما مما أبي يتي خامسة شيدة تبير ليس عليها عمل با ايكي اكنتا كما وهي الشهادة التي لا تقبل يتي شيدا دا با اكربا ميسا با اكربا انت دنبا تتك الشروطين شيدا با وانده زي بعد شيدا با عادل يباني ko an san ƙarya yake yi ko kuma akwai tuhuma a cikinta in akwai tuhuma to nan ma ba za a karbi shaidan ba wannan ita ce nau'i na biyar na ƙarshe shaidan da ba a karba da ita da babu dudde ne idan an kawo ta da ita da babu dudde ne tana da misalai sai ce ka shahidi zuri walimnin lil abi wa ma jara majrahuma mimma ubi ka shahidi zuri kamar mai shaidan ƙarya ba a karban shaidansa walibni lil'abi da ya yi wa babansa shaida cewa yana bin wani haƙi nan ma ba za a karɓa ba wa ma jara majrahuma da abin da yake gudana a magudanansu min ma'ubi da abin daga abin da aka ƙi na shaida kamar uwa ta yi wa ɗanta shaida ko da ya yi wa uwarsa shaida ko mata ta yi wa mijinta shaida ko miji ya yi wa matarsa shaida cewa yana bin tana bin wani haƙi wannan ba za a yadda da wannan ba nau'i na farko shine shaidan zur azur ma'anansa ƙarya saboda haka shaidan zur dama kadan ita ba za a karbe ta ba musamman ma idan an gano shaidan ƙaryan ne kaga duk mun ƙaryaci fasiki ne kuma duk wanda ya zo ya shaida akan ƙarya ai wani haƙƙi ne yake son a ɗauka na wani a ba wani to kaga zai cutar da wani ne musulunci bai zai yadda da wannan ba kuma shaidan zur shine shaidan ƙarya yana daga cikin manya manyan laifuffuka wato kaba'irul dhunub wanda suke shigar da mutum wutar jahannama anan lahira ko anan duniya ko duk wanda yayi ya cancanci hukuba hadisi ya inganta a cikin bukhari manzo Allah sama yace ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir qalu bala ya rasulullah qala al ishraku billahi wa huququl walidain wa kana muttaki'an fajalasa qala ala wa qawluz zur ala wa shahadatu zur wa ma zala yukarriruha hatta qulna laytahu sakata manzo sama yace bazan gaya muku manya manyan zunubai ba manya manyan laifuffuka ba sai suka ce gaya mana ya rasulullah sai yace yi wa Allah shirka babu wani laifi da ya kai shirka shine hada bautan Allah da bautan wani shine azamu ma nahaa Allah anhu shine mafi girman abun da Allah ya hana to shi ma yana daga cikin shaidan zur din kai da ke nan akwai wani abun bauta ba Allah ba shi ma ƙarya ne sannan wa hukukul walidaini mai bi masa sai cutar da iyaye rashin musu biyayya rashin kyautata musu musguna musu zaginsu da makamantan wannan duka wannan yana cikin manya manyan laifuka domin daga haƙƙin Allah sai haƙƙin iyaye abin da ya zama wajibi shine ka kyautata musu ka musu biyayya kuma bin iyaye fardu aini ne mun karanta shi a misbahu salik fardu aini ma'anan fardu aini wato farilla ne da ya wajaba akan kowa wani ba iya dauke maka kamar yadda sallan farilla don wani dan uwanka ya ja yayi sallan azhar shikenan kai ya dauke maka ko danka ne bai dauke maka ba
sai kai ma kai in ba kai ba Allah zai tambaye ka to haka nan bin iyayi da kyautata musu don kana da wani kani mai kudi shi yana yi kai ka ce a to ai ya dauke maka ai ina dole kai naka kai ma gurgudu yanda zaka iya ko kana da wani wa mai kudi shi yana yi sai ka ce to ai duk abin da suke bukata yana musu yana musu amma kai ma dole sai kai rige-rige za ku yi don Allah bai zai dauke maka ba fardu aini ne kowa dole sai ya kai gurgudun ikon sa ko dan uwanka yayi kai ma kai domin in ba ka ba shi zai kwashi albarkan iyaye shi yana yi ana Allah ya maka albarka Allah ya maka kuma kana nan ba ka yi ba ka samu wannan albarkan ba kila ma ana jin haushin ka kai baka damu da su ba sai kaga alhakin su ya kama ka saboda haka fardu wani ba ya dauke wani to cutar da su yana daga cikin manya-manyan laifuffuka wanda Allah zai tambaye ka ranar alkiyama sannan sai ya ce da a zaune manzo sa da a kunci manzo Allah sama yake sai ya tashi ya zauna yace ku saurara wa qauluz zur da magana ta ƙarya yace ala wa shahadatu zur da shaida na ƙarya magana ta ƙarya shine mutum ya zama maƙaryaci babban laifi ne kuma ba abin da ke lalata ɗabi'an ɗan adam kaman ƙarya idan ka zama maƙaryaci to duk ɗabi'un ka sauran ma masu kyan sun rushe da zaran ka zama maƙaryaci kuma ba abin da ba za ka iya yi ba na lalata duk wata mummunan ɗabi'a za a iya samun ka da ita amma in ka zama mai gaskiya to gaskiyan kuma za ta gyara maka sauran ɗabi'unka in ka zama mai gaskiya za ka zama mai tsoron Allah za ka zama mai amana za ka zama mai cika alƙawari da sauransu sannan ƙarya hanya ce ta wutar jahannama shi yasa manzo sama ya tashi ya zauna manzo sama ya ce fa alaikum bis sidiqi fa inna sidiqa yahdi ila albir wa inna albirra yahdi ila aljanna ku dinga yin gaskiya gaskiya tana sa mutum ya zama mutumin kirki kuma gaskiya tana kai mutum aljanna kaga kenan idan kana yin gaskiya za ka zama bawan Allah mutumin kirki to wannan tsoron Allah kan kuma shi zai kai ka aljanna sai ce wa iyyakum wal kadhiba fa innal kadhiba yahdi ila alfujur wa innal fujura yahdi ila annar ka shaidin ku da ƙarya ƙarya kuma tana mai da mutum ya zama fajiri mutumin banza sannan fajirci kuma yana kai mutum zuwa ga wuta to duk mutumin da ya zama maƙaryaci to ya ɗauko hanyar lalacewa ne wannan fa ko a hiranka da jama'a ballantana a kotu to kai ka taɓa ganin maƙaryaci mutumin kirki ne tun daga ke a ce wane maƙaryaci ne kuma ya zama mutumin kirki a sai ya zama mai cin amana sai ya zama maruwaci sai ya zama mai fajirci ba za ka same shi mutumin kirki ba sai ya zama mai fowan nayin sai ya zama mai ci da addini da sauransu amma in ka samu yana da gaskiya wanda ita tafi wahala tsada a duniya a yanzu to za ka samu ko sauran halayensa insha Allah za su yi kyau shi yasa a yanzu mutumin da baya ƙarya a ce ba a samunsa da ƙarya ai wali ne a ce wali a yanzu mutum yana shiga wani dan matsatsi kawai mai tsoron Allah ma da ya shiga wani dan matsatsi kawai yana tunanin wani ƙarya zai yi fita me za ka sai ka ji mutum ba yana baka jara ka faɗi kaza kawai kaza kawai zaka ga kuma ƙarya ne bo yana baka umarni ne wai ka faɗa shi ya manta ma cewa laifi ne abun kaga inda shine kan tunin da ya faɗa kawai to kai da kai ke ga wani sai ka dinga tunani to in ne haka ai nayi ƙarya in ne haka nayi ƙarya manzo sun ya ce to da magana ta ƙarya sai ya ce wa shahadatu zur da kuma shaida na ƙarya ya dinga maimaitawa shaidan ƙarya shaidan ƙarya sabai suka ce ina ma da yayi shiru sun da suka ji tausayin sa shaida a gaban alƙali ka je ka ba da shaidan ƙarya domin a ɗauki haƙƙin wani a ba wani yanzu wannan shaidan ta ƙarya ɗin ta zama ruwan dare a kotunanmu wallahi wasu suna nan ɗan 5,000 ma za ka ba wani sai je ba da shaida domin abin da ya sa a yanzu a kotunanmu ba a taskiyan shaidu wato idan aka kawo shaida ba za a ce to a tabbatar da adalcinsa kafin a karɓi shaidansa ba a ce waye shaidan ka wane to bari mu nemo adalai guda biyu 'yan unguwarsu ko wanda yake mu'amala da su su zo su tabbatar mana mutumin kirki ne bai zai mana ƙarya ba ana yin haka ne yanzu ba a yi kawai duk wanda ka kawo ma za a karɓi shaidansa abinda za a ce kawai za ka ɗau alƙawari za ka faɗa wa kotu gaskiya ko za ka rantse da ƙur'ani abinda za a baka zaɓi kenan in ka ce zan rantse da ƙur'ani sai a baka ka rantse za ka faɗi gaskiya shikenan fa ka zama mutumin kirki to tun ban za rantsewa da Qur'ani wani abu ne wurinsa ko kuma ka ce na ɗau alƙawari zan ga wa kotu gaskiya
shikenan fa sai a yadda duk abin da ka faɗan kuma gaskiya ne. Kaga akwai gyara, mutum ba mutumin girgi ba don ya saba alƙawari wani abu ne. To shi yasa kawai sai a zo a ɗauki hayansu, suna nan 20,000, 10,000 ka zo ka ba da shaida a kotu. Yau idan aka ce wai in ka je ai za a nemi shaidu akan wani abu da ka kai ƙara, to neman shaidan ba wani abu bane. Ko akan hanya ka da mutum, dole zo ka min shaida akan kaza, zan baka 5,000 ko 10,000 sai zo ya maka. Wani kes na zauna da wasu lauyoyi, aka yi magana shaida ce, to ai malam wannan ba matsala bane, mu za mu iya samo shaidu guda 2 ai. Na ce a gaba na, za ka faɗi haka a gaba na, wallahi ba zan manta da wannan ba, a falo na. Wai shi zai iya samun shaidun ba matsala bane, shaidu guda 2 ne abu za a ba su kawai. Na ce masa barista a gaba na za ka faɗi wannan magana, ni kake ga wannan. Shi bai ɗauka ma wani abu bane ma, kawai shi wannan abu. To sai na fahimci abin ruwan dare ne kawai. To wannan shaidan ko ita za ta kai mutum wutar jahannama. Da wanda ya je ya jawo a yi ta, da wanda yake yin ta, duka su shirin yadda za su haɗu da Ubangiji ta alara na alƙiyama. To wannan shi ya lalata mana shari'o'inmu da yawa. To da ba gaskiya, masu ba da shaidan ma ba masu gaskiya ba ne. Galibi kowa ma ana iya karɓan shaidansa. Hadisi ya inganta sahih Muslim, maza sun ya ce al-kaba'iru al-ishraku billahi wa ququl wadin wa qatlun nafsi wa qawluz zur. Bayan ya faɗi manya-manyan laifuka, ya faɗi shirka da saɓa wa iyaye da kisan kai, sai ya ce da qawluz zur, magana ta ƙarya ko kuma shaida ta ƙarya. Wannan manya-manyan laifuka ne wanda za su dunmiyar da mutum a cikin wutar jahannama. Ko ba a gaban alƙali ba, bayyantana a gaban abuna, a gaban alƙali kai magana ta ƙarya, ko a kasuwanci ne kake ƙarya, Allah sai ya kwashe albarkan kasuwancinka. Ko ka samu kuɗin ba ka ji daɗinsu ba, ka rantse da ƙarya da Allah, wai ka saye shi kaza kuma ba haka ka saya ba, ko an taya maka kaza kuma ba a taya ba, duk wannan kana kwashe albarkan arzikinka ne, kuma za ka haɗu da Allah ranar alƙiyama. Bayyantana abin da ya shafi kotu, cin haƙƙin ɗan adam ƙiri-ƙiri. A cikin suratul hajji Ubangiji ta lace washtanibur rijsa minal authani washtanibu qawlaz zur, sai hada shi da bautan gumaka. Allah ta lace ku nisanci bauta ma gumaka, ku nisanci shaidan zur. Ka duba ma bautan gunki, shaidan zur, bautan gunki magana ta ƙarya. Kai tsaye kawai da aka ce ka nisanci bautan gunki shine shirka wanda zai kai ka wutar jahannama, sai aka ce ka nisanci shaidan ƙarya ko magana ta ƙarya. Qawla zuru, irin maganganun da suke yawo a social media na ƙarya, ba a ɗaukan su ma wani abu. Mutum ya ƙirƙiro ya posting kawai wajen ya burge jama'a, kai kuma an yi abun na ƙarya ne, kai ma kana ta ƙara yaɗa shi, kana ta posting ɗinsa, kai ma ka zama maƙaryaci. Don manzon Allah ya ce man haddasa anni hadisan yura annahu kadhibun fa huwa adul kadhibin, duk wanda ya isar da wata magana da ake tammanin ƙarya ne aka ce na faɗe ta, sai shi ya kai ta wani wuri ya gaya wani, to shi ma yana cikin maƙaryatan. To haka ne yanzu in wani ya ƙirƙiri ƙarya, yana da alhakin ƙirƙiran ƙarya, kai kuma sai ka tura, to kai ma maƙaryacin ne. Ai wanda ka tura wa kansu a wurinka suka ga magana, ba don ka tura ba ba su gani ba, to kai ma ka zama maƙaryaci. Sai sai in kaga abu a social media asali kawai ba gaskiya bane, sai in ka tabbatar da wa tura shi, in yarjejje ne, amincecce ne, sai ka yadda. Amma in ba haka ba, to kai bincike dai ka tabbatar shi kanka dorar. In ba haka za ka zama maƙaryaci, ka tura wani ko ka gaya wani, shikenan sai ya ɗauke ka maƙaryaci, ka rusa ɗabi'unka da halayenka. A cikin suratul furqan Ubangiji ta'ala yana siffanta ibadur rahman, bayin Allah na gari, wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, bayin Allah na gari. Daga cikin siffofin su Ubangiji ta lace walladhina la yashhaduna zura wa idha marru bil lagwi marru kirama, sune wanda ba sa shaidan zur, ba sa shaidan ƙarya, sune ibadur rahman, wanda a ƙarshe aka ce sakamakonsu benaye ne a aljanna. To kaga idan kana son ka zama bawan Allah na gari, sai ka ƙaurace wa shaidan zur da maganganu na ƙarya, ka zama mai gaskiya.
ka zama mai amana wanda ko ƙaryan ka fada za a ce kuskure aka samu kila wani ne ya gaya maka kai ka amince da shi sai ka zo ka dorar haka za a baka mafita amma in ka zama makaryaci ba wata mafita da za a baka to bayan Allah na gari ubangiji ta ce su ne wanda ba sa shaidan ƙarya ba sa yin idan suka wuce inda ake wasa ake ƙaryan ma su kau da kai suke wa idza maru bil lagawi maru kirama suka wuce inda ake fasikanci sai su daga kai shine ma'anar maru kira sai su wuce suna masu daraja inda ake kida da waka inda ake rawa na fasikanci inda ake wasu abubuwa na sabon Allah kawai sai su kau da kansu kawai su wuce kamar ma ba su gani ba saboda imaninsu bare inda ake wani taro wanda yake na kafurai wanda ba musulmi ba ana cakuɗe maza da mata me zai tsaye da shi ya kalla kamar bai gani ba ya wuce coci kamar ma bai ga cocin ba saboda sun nisanci duk abin da zai bata musu ɗabi'unsu da halayensu ko ya taɓa musu imaninsu to wannan fa su ne 'yan aljanna ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru wa yulqauna fiha tahiyatan wa salam benaye sakamakon su benaye a aljanna kuma sannan idan baka bar ƙarya ba da shaidan zurba to ibadan kama ba za ta samu karɓuwa wajen ubangiji ta'ala ba don hadisi ya inganta a bukhari manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yada qawla zuri wal amal bihi wal jahla falaysa lillahi hajatun an yada da'amahu wa sharabahu manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda bai bar magana ta ƙarya ba shaidan zurba kuma baya bai bar aiki da ƙarya ba shine ka san wannan abu ba haka bane kuma ka yadda haka ne kai aiki da shi ka san barna ne ka san sabon Allah ne sai ka je kai kawai babu ruwanka to duk wanda yake haka ba ma buƙatar ya daina cin abinci wai don yana azumi don Allah ba buƙatar azuminsa ko ya bar ya daina shan wani abu haka nan wajjahal wanda baya barin wautawa bayin Allah ka cutar da wannan ka gaya wannan magana ka yi batsa a nan ka ci mutuncin wannan duk wanda yake yin wannan manzon sun ya ce Allah ba buƙatan ka daina cin abinci ko ka sha wani abu saboda wai kana azumi Allah ba ya buƙatan azuminka saboda ba ka nisanci sabon Allah ba to daga cikin abubuwan da ke tauye ladan ɗan adam za ka yi aiki na gari mai kyau amma kuma sai rusa maka ladan daga ciki akwai magana ta ƙarya da kuma shaidan zur domin sakamakon aiki da ake bayarwa na lada kowa gurgudun imaninsa gurgudun irin sakayyansa ne innama yataqabbalu Allahu minal muttaqi haka ubangiji ta lace Allah yana karɓa ne daga masu tsoron Allah shi yasa mu'mini shi a tsorace yake za a karɓa ko ba a karɓa ba to gurgudun imaninka fa gurgudun da ladanka zai haɓaka kamar kasuwanci ne gurgudun girman jarinka gurgudun irin riban da za ka samu idan ba ka da jari sai ka wuni sayarwa bai wuce 1,000 ko 2,000 ka samu ba wanda yake da jari kuma wuni ɗaya sai samu 2,000,000 ma wani ko 5 ma to haka lada yake malam idan mutum yana da tsoron Allah za ku yi aiki iri ɗaya da shi in ya fi ka tsoron Allah sai fi ka lada kai a wunin kila ka samu lada 100 shi ko sai samu lada 1,000 ko 10,000 ma a wuni ɗaya saboda mai saboda imaninsa to ka tare jari na imani da tsoron Allah ka ga yadda ayyukanka za su zama sai su samu karɓuwa a wajen Ubangiji ta'ala azuminka sallanka sadakanka kyautatawa iyalenka kyautatawa iyaye da 'yan uwa duk wannan abu kaɗan in kai sai zama mai daraja a wajen Allah ta'ala kuma sai Allah ya sa albarka a cikin al'amuranka saboda ka nisanci ƙarya kai ba makaryaci ba ne ka nisanci abubuwa na sabon Allah mutuncin da darajan ba ɗaya ba ne to kai ƙoƙari ka zama mutumin kirki ka gani to wannan shine shaidan zur wannan shaidan ba a karɓanta kwata-kwata sai kuma ya ce ɗa in ya yi shaida ga babansa shi ma ba za a karɓa ba wato mutum ne ya kai ƙara shine walimni lil abi mutum ne ya kai ƙara ina bin zaidu 100,000 waye shaidanka sai ya ce ɗana kallamu shine shaidana to alƙali ya ce a ɗanka ba zai maka shaida ba saboda me kusancin ya yi yawa kusanci ɗanka ai soyayyen da ke tsakaninku ta da ƙarfi ba zai iya adalci ba ai ko don ya kubutar da babansa a ce baban bai yi wa wani sharri ba
shikenan zai iya fada kuma ko da adali ne fa kar ku dauka ko sai idan mutum ba mutumin kirki ko adali ne ba zai wa babansa shaida akan wani haki ba haka baban ba zai wa dansa shaida akan wani haki ba ko da adali ne baban dan ya kawo kara waye shaidan kai ce babana ina haka nan mata barati wa miji ba miji ba zai wa mata ba kakanka ma ba za ka masa shaida ba shi ma ba zai maka shaida ba kusancin yayi yawa tausayawan da karramawan da zumuncin yayi yawa da ba zai iya adalci ba ko da adali ne zai iya kaucewa ai ba masumi bane adalin ai adalin ba annabi bane ba cewa kai kwata kwata ba zai karya ba a cikin kashi a kashi 100 kashi 80 ko 70 ne yake tamanin ba zai karya ba to kaga yaga dan sa ko jikan sa zai cutu kila zai iya canjawa ba abin nan ba za a karba ba haka nan uwa barati wa danta shaida ko yasta ko yatta ba haka mutum bai zai uwarsa shaida ko kuma kakarsa mace ba duka wannan kusancin yana da karfi kuma komin adalcin sa ba ko shine waye to amma kuma wato dan uwa da dan uwa dan uwa na iya dan uwansa shaida wato wa da kani wa yana yi wa kani shaida kani yana yi wa shaida amma ya zama adali mubarrizi irin wanda ya shahara da adalcin nan mun karanta shi a can ba to shi kan inda ya shahara da adalci aka abin nan yayan sai kai kara yana bin wani haki za a iya karban shaidan sa ko kuma kanin sai kai kara za a iya karba inda ya shahara da adalci amma irin wanda sai an nemo mutum biyu sun zo sun yi ba da shaida cewa mutumin kirki ne wannan ba za a karbi shaidan sa ba akan dan uwansa kowa ko kani ba za a karba mu to amma dukkanin wayannan gaba ɗayan su kuma ana karban shaidan su akan yan uwansu idan aka kai karan babanka ya ci kuɗi 100,000 sai ya ce bai ci ba kuma kai ka sani cewa lalle ya ci wannan kuɗin ka zo ka warka ce babana ba da gaskiya a kotu lalle ana bin sa wannan 100,000 sai a karbi shaidan ai ba cewa kai shi yake bi ba kuma zai waya zai kaiwa babanka sharri adalci ne tsoron Allahnka ne yasa ka faɗa kenan duk da dai baban zai ji haushinka kam to amma dai ya ka iya in an kawo ka shaida za ka canja shaidan ne ba za ka canja in ka ki zuwa ka bada shaidan shi ma laifi ne kuma in ka ki ka bada shaidan to haka nan miji ya shaida cewa ana bin matarsa kudin adashi wance ta jefa da wace da wance sun jefa ta rike kudin adashin su suka ce suna binta tace a'a sai miji ya ce a'a lalle suna binta ni na sani ta sun kawo adashin nan to za a yi da saboda wannan shaida ne akan ta ba yi mata shaida bane to haka nan sauran dangi ne duka inda ya shahada alaihi ne za a karba to yana daga cikin abin da ya kama da wannan wannan duk soyayya ne ta sa ba za a karbi shaidan su ba idan akwai amfani in yan uwansu ne za su amfana amma in su za su cutu za a karba soyayya ne ta sa to adawa ma kuma tana hana karban shaida menene adawa sai tuhuma tuhuma tana iya karban shaida ko ta adawa ko ta amfani menene adawa mutum ne yana gaba da kai ba kwa ga maciji sai aka kai karanka ana bin ka wani haki ko aka ce kai sata sai aka kira shi aka ce shine mai bada shaida cewa kai sata dole za ka karbi shaidan sa dama shi ka ba yana neman ya ga bayan ka bane ko kai fashi da makami ko kai zina dama yana adawa da kai to ba za a yadda ba ba za a karbi shaidan sa ba saboda akwai tuhuma a ciki ko kuma tuhuman ta zama ta amfani ta amfani menene amfani ka hada jari da wani sai wani ya zo ya cuci wanda yake muku kasuwancin aka ce waye shaida ya kace kai ne aka sai ya ce kai ne shaidan idan aka kwato wannan haƙin ka kai ma kana da haƙi a ciki ka kaiwa kanka shaida kenan to nan akwai tuhuman amfani ba za a yadda ba to amma idan wanda kake gaba da shi sai maka shaida akan wani abu da zaka amfana wannan za a karba mutum ne ba kwa ga maciji da shi sai kana bin wani haƙi miliyan 1 waye shaidan ka sai kace shi ne kuma adawa yake da kai sai zo yace lalle yana bin wani haƙi to nan za a yadda ai ba shaidan da tafi wannan ma dan tsoron Allah ne yasa shi kenan yazo ya bar shahida al-anamu bi fadlihi hatta al-ida wal haqq ma shahida bihi al-adaw gaskiya ita ce wanda abokin gaban ka ma ya yadda cewa kai mai wannan haƙin ne ko kana da wannan falaladin to anan sai a karbi shaidan idan shaida lahu yayi wato idan wanda za ta amfane shi shi abokin gaban sa amma yayi shaidan abinda zai cutar da shi ne ba za a karba ba wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyil karim assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh